kuma dai ita shari'a dai a daina cewa sabanin hankali, a'a tana dai gaba da hankali. Shari'a ba taɓa saba ma hankali ba, sai dai shi hankali ne ya saba ma shari'a. Amma in dai hankali na asali ne to ba zai taɓa sauka daga doron shari'a ba. Bal ma shi hankali shi yake tafiya da shari'a kafa da kafa. Abin da an wuce nan kamar irin abin da shafi na gayan wani malamai, abin da shafi ilimi na gaba da wani kamar ilimin mu'arifa shine kuma ya wuce hankali, amma dai ilimin shari'a bai taɓa wuce hankali ba. Mutum ya tsare hannu a cire mishi hannu, ya cire haƙora a cire mishi haƙora, ya cire hanci ko ido a cire mishi, ko ya cire kunne a cire mishi, in ya kashe a kashe shi. Kaga ai shari'a ke mai sa'a ma hankali ba, duk abin da ka yi daidai sai a yi maka. Sai dai kuma akwai inda kuma shari'a take ana ganin abu karara amma a kasa zartar da hukunci saboda dan wani shubha ko dan kankane ne. Kila yanzu mutum ne sai ya je ya ɗauki carbi sai ya daki mutum haka, an san da carbi baya kisa, to sai mutum ya mutu, to nan ba za a kashe saboda ni bai dake shi da abin da ake kisa ba. Amma da kila jin shi yayi na wani auradu na shi ya kashe shi a karnan shi ya kashe shi, amma saboda shubha ta rage ta shigo, to wancan ba saboda ni in aka ce shubha ta shigo ko yaya ne to tana kore hukunci ko ne iri ne ko da ko hukuncin zina ne, kai ko da a ce yanzu misali a kotu a ce an zartar da mutane guda biyu, wannan hukuncin shi kisa, wannan hukuncin shi bulala, kan ga sani ne kamar yanzu wanda yawa wani kaza ka za a mishi bulala 80, ko kuma kila mutumin da yayi abin da ake ce mazina bai aure za a mishi bulala 100, to ga wanda ya shi za a mishi za a kashe shi. Sai kasance sunan su kila wancan a shi mishi Abdurrahman B Bello, wancan Abdurrahman D Bello, to kaga ko da duka sunan yayi kama da juna, sai hukuncin Abdurrahman B Bello bai karantawa sai wajen ce Abdurrahman B Bello sai ce Abdurrahman D Bello, sai aka ɗauka aka kisa wanda buloli za a yi mishi, to yan wasu ko sun yi araba za a kashe wancan saboda menene wannan shubhat D ɗaya da ya kama da B wajen faɗa, to wannan shubha shi duk inda dai shubha ta shigo za ta kawo da hukunci ko da iri ne. Wannan hadisin ya kare, za mu shiga hadisi na 33 kenan ko? Hadisi na 33 shi ma hadisin hadisi idil kuduri ne wancan wanda muka ambata, shi yana da faɗin shi kuma duka addinin musulunci shi ma yana daga cikin wannan hadisi, saboda ma wannan littafin da hadisai guda hudu suka cewa daga gaba ɗaya sun ɗauki addinin musulunci gaba ɗaya. Shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri, yace wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbi fa zalika al-afl iman. Na'am, al-afl imani suka ce mahi rauni ne, amma na shine dai mahi girman imani. Wannan hadisin yana bayani akan abubuwan da suka tafiya a yanzu, kuma shi na'am rawahul muslim a abin da yake koyarwa dukkanin mutumin da ya ga abin da bai dace ba, wanda kake da dama in ka san in ka yi magana wani ka yi biyadi, ma'ana in ka san da hannunka za ka iya kau da shi, kila fada ne yara suke yi, kila in ka ɗauki bulala kawwa ka zabga ma kowa zai iya gudu shi kenan, kila ko a gidanka ne wanda idan ka san hannunka zai iya hanawa, to kai amfani da kai ta ga yin munkar din. Ɗan abu mai kasa yiwa to ka hana da harshen ka, ma'ana kila kai kana iya faɗa a baki, kila ko malami ne ko ne mai kama da wannan ko shugaba. Ɗan abu ya gagara to ka ƙi abun a zuciyarka, ma'ana ba zai taɓa yiwa ba ka ce kai ka kasa yin koɗaya. Ɗan ko ka kasa yin koɗaya to wannan mukiya da raunin imani, daga nan kuma sai kofar sai rashin imani. To wasu mutane ganin a gadafi ko kila mutum ya ce a'a aiki da kayan kowa son burgewa ko kayan son kowa kuri ko kayan kowa son a ce ka iya, sai da dama kana ganin abubuwan da kila in ka faɗa ma zai yi wa da ka faɗa zai amfani a daina, amma sai mutum ya ce a'a gudun a gane gina ko gudun a sai, to kaga in ka ƙi faɗa ka karya wannan hadisi. Sannan a Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah yake cewa mu gaba ɗaya al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne mafificiyar al'umma wanda aka fi suwa duk mutane, ma'ana mun yi bani Isra'ila, mun yi duk al'umma da ka sani inda ba al'umma Annabi Muhammad bane, amma saboda menene me dalili jawabi shar'in nan ta'muruna bil ma'ruf, ya kasance kana umarni daga aikin alkhairi
kuma kana hani daga mummunan aiki wa tu'minu billahi kuma idan ka yi imani da Allah in kai wannan to ka zama mahi duk al'ummar da ba wannan ba to kuna sama da ita to kaga ashe menene in mutum ya diba wannan to in ka kasance kai baka umarni da aikin alkhairi baka hani daga mummunan aiki kuma baka yi imani ba to kaga baka kasance khairu ummatin ba to kaga ashe dole ne mutum ya kasance ko gwargwadon ikan sannan kuma kana magana abin da ka san in kai zai yi amfani kuma abin da ka san ka isa kai yanzu kila mutum na nan garin to sai ya ce a zai yi ma shugaban kasa wa'azi kaga ba zai amfani shi ba bai ma san ka aikata ba ina ma kai wallahi mutanen layin ku ko jagoran ungoku ko kuma wanda yake area ku ma'ana kullum dai ana son saƙon kai kasance yana isuwa gun da ake son ya kai ba ka yi shi inda ba zai kai ba duk ka shekara yi mutum bai ma wannan jiha ka zo ba san kayi ba wahala ne kai ka ɓata bakinka kuma ka za ma ɗan uwa bakin ciki abinda kila ba ba sani ba amma kullum ka rinka faɗan abin da ka san in ka faɗa zai amfane ka kuma zai amfani al'umma kuma kada ka kasa wannan saboda in ka kasa wannan to imanin ka yana da rauni kuma in ka ki faɗa ka ga abin da ya kamata ka ki faɗa kuma ka yi tarayya daga bani Isra'ilan da Allah ya la'anta saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa na'am yake cewa Allah ya la'anci bani Isra'ila da irin da tuna kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna 'anil munkar fa'aluhu zalika ma asaw wa kanu ya'tadun ko bi da masal yace Allah ya la'anci mutanen da suke bani Isra'ila saboda suna ganin ana yin abubuwa amma ba su hana daga cikin wanda suka cincinta su hana sai Allah ta'ala gaba ɗaya la'ance su kaga da wanda yake yi da wanda ya cincinci ya faɗa a saurara ya yi umarni ya ƙi saboda gudun ko a gane shi ko menene sai kasance suka yi tarayya gaba ɗaya muna yawan faɗin hadisi na lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai Annabi Musa yana magana da Allah sai ya ji Allah ya ce a je gari kaza a kifar da garin gaba ɗaya sai Annabi Musa yake ce ma Allah ya Allah ai akwai wani ciki akwai wani yake ce na san da shi ma a kifar saboda ya ga ana ɓanna amma bai taɓa musu wa'azi ba kaga dalili kenan ashe in har kana da damar ka faɗa kai ka faɗa to kayi tarayya a gurin masu aikata ne kuma in har don Allah kake faɗa kakka damu da wanda ka faɗa ma ko ku bata ko ka bata saboda ni duk abin da yake maka bai kai abin da Allah subhanahu wataala yake maka na alkhairi ba sannan aka simi baya da wuta baya da aljanna duk abin da zai maka na haka bai kai abin da Allah zai maka ba na fushin shi shehin mu yake cewa aya ce idza radiya lil muqtaru anni wallan ubal maqalu shatin wai ka hindu ga tudu yake ce ni inda manzon Allah ya yarda da shi Ibrahim yace idza radiya lil muqtaru idan muqtaru ya yarda da ni to yace ni to wallan ubal ban damu da kowa ba maqalu shatin dukkanin zancen mai zance wanda ka ce wai ka hindu ga wai hindu ba ta sona ko hindu ta bata ni ko ya ko mun bata da wani yace wani banza inda manzo Allah na son ka yake wa in sa'aluni an habibi wa mazhabi idan ka tambaye ni wane ne masoyina da mazhabata yace in an sa maka sai in ce maka habibi rasulullahi ina ujibu ai sai ce ba ko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to inda har ya kasance Allah ya yarda kai to kowa dun kun bata shi wallahi ba wani abu sannan duk duniya da ku shirya da kowa in Allah ya bata da kai saboda mene ai shewa bai ka Allah ba sai kawo manzon Allah ce zara diya da muqtar anni fallan uban ma'ana idan mutar ya yarda da ni muqtar yana Annabi Muhammad to an sai ai inda manzon Allah ya yarda da kai to Allah ya yarda da kai haka ne ko in kuma shi kuka bata da shi to kun bata da kowa ma'ana abin da ake so dai kuma yarda Allah shina daga cikin yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarda Annabi Muhammadu shina daga cikin ka bi dokokin shi ya kasance kowaye in dai har gaskiya ce kawai gaskiya ce in kuma ƙarya ce kai saboda ita ƙarya har abada ƙarya ce gaskiya kuma gaskiya ce kuma haka ake so haka ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka fara rayuwarsu a'a sun yi zaben manzon Allah akan kowanne nasu ko menene ko da uwa ko uba ko dan uwa ko wane ne an ce akwai wata rana wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah tunda dai ba za mu ce ba sahabi bane yanzu manzon Allah ya mutum lokaci ya imani yanzu manzon Allah ya mishi hukunci sai ji hukuncin dai kamar dai bai yi mishi ba shine sai ya tashi ya zo wajen sayyidina Abubakar ya ka koda da kida sai na muka zai mishi hukunci wanda bai kai wannan ba dan tsanani a gurin shi ne sai na muka ya duba ya gani to da kika san shi ne daban ne
sai ya tura ya ce to ya je inda sai na Umar tabbas sai na Umar sai da mishi hukunci